ai na ji salati ko shekaran jiya ne shekaran jiya akai ana ta salati Allah kwa wallahi nan jikin gidan da rarrafe a nan muke karɓar gaisuwa an yi irin katuwar rufar nan ta hukuma Allah ya ƙara au kin san da yake babban ɗanta aboki ba Allah ya ƙara Allah da do au Allah ji ƙarrai Allah ji ƙarrai Allah ji ƙarrai in ka je sai ka ce ashe kuma haka kuma aka karu ya ba shi aka karu a gidan suna kenan ashe kuma wancan kwana ya kare ta tafi to Allah ya ji kanta Allah ya bada hakuri in ka je haka zaka ce dama ina ta so ka dawo tambaye ka ina son zan je gidan biki to shikenan kaga an bani cingan guda biyu kake tambaya kake cewa cingan nan gidan Alhaji Yawala kenan yawwa nan to nan nake son in je ba komai wannan koda zaki tafi da shi ki ni da riza ni Allah da riza komai kai ba za ka gidan mutuwa ba sai gurin da zaka tawo da shinkafa a roba yawwa can kai gumbara a baka kuma ta koke daga katuwan mutum bata tana kuka kadan namiji na ya barke da kuka alquran ba za ni ba ka san koke wanda gurin da za a ji a za kiɗa nan Allah ya rawa Allah wannan yaro da nutsuwa da yake gaba ɗaya zufa idan kika ga ya zira kunnen nan kamar an ɗaure kunnuwan kare da zare zufa nutsuwa ce ba wani abu bane ai ya zama dan rigima in kin tafi da shi ki bashi a gidan kakansa to saboda ɗauko ruwa baba